Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata a baya akan Ramadan, lallai azumi yana da matukar amfani ga lafiya ko kuma jiki baki ɗaya, banda kuma tarin lada da ake samu. So hakan yasa yana da kyau mutane su kula sosai yayin da suke yin azumi, domin mutane da yawa sun dana wajen tara abubuwa da za su ci da sauransu. Ya kamata mutum ya kula sosai, ya san yanayin jikinsa. Azumi yana da matukar amfani wajen kiyaye jiki, domin lokacin azumi jiki yana samun dama ta ya gyara kurakuran da kai yayin da ba azumi ba. Ka ci wannan, ka yi wannan, akwai abubuwa da dama na rashin lafiya, cututtuka. So azumi yana taimakawa wajen gyara wa'innan. So yana da kyau mutane su kula sosai. Misali, ka yi awa 12 ko ƙasa da haka kana azumi, ana shan ruwa kawai sai ka ɗauki sigari ko wiwi ko kuma wani magani ko ƙaya ka rika sha. So hakan zai rika ba jikinka sako wanda ba shi da kyau. So yana da kyau mu kula sosai domin mu taimaka wa jikinmu wajen samun abin da ya kamata. Domin yayin azumi yanayin jiki yana canjawa ya koma daidai da yanayin azumin. So bai kamata a ce ana cin wasu abubuwa ko ana yin wasu abubuwa da bai kamata ba. Misali na biyu, kamar za a sha ruwa, kaga mutum ya ci abinci ya fita ya kama titi yana ta tika gudu, sai mutum ya awa ɗaya awa biyu yana gudu, wai exercise yake yi. Ba a hana ka motsa jiki ba, amma ya kamata a ce ka yi ɗan kaɗan, saboda ka yi awa 12 kana azumi kuma ka zo ka kama hanya kana ta tika gudu da sauransu. Har kullum naku Karat, ina muku fata alkhairi. Na bar ku lafiya, sai anjima.